أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها آمين. وجعل بينكم مودة ورحمة آمين. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. آمين. أما بعد، ولي رابعة أمرني على إنكاح ابنته آمين. لسيد حمزة على الصداق 200,000 ليرة. زوجته بشرة زوجته إياها على فرائض الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم بارك لهما وبارك فيهما وجمع بينهما بخير. اللهم أنبت من بينهما نسلا طيبة مباركة. اللهم ارزقهما رزقا واسعا وحلالا طيبة مباركة. اللهم اجعل المودة والمحبة والألفة بينهما كما جعلته بين فاطمة وإمام علي. اللهم اجعل المحبة والمودة والألفة بينهما كما جعلته بين خديجة ونبينا. إذا كان أسأل ما تطلب أجل من هذا. آمين. ماذا؟ على محمد وعلى آل محمد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Amin kai kadai ne. Kun je kai addu'a. Kira masa lokacin sa. Babi. Babi. Agara gaba biya. Babi. Awwal kaf. Ayo kudi ba kariya bane. Amin waziri. Yaba da kike da ba ayo ba ne. Bros, ni kana da extra memory ne, memory na ne ya cika. Yes, a'a. Sarkin bautan sarki. Ya gana. Comrade, ya gana. Kwana biyu. Wallahi sai ka baba ba. Ashe ma shi ba shi ma da bashi Ba daga su yana yawa, da eh, ba sai yanzu da safe yake kira na Amin malam, ala malam. Na gode Haji Betalla. Dan kare muna da muna kallon an wanke sai wallahi gashi nan bari kira wani Ka bujira mutum da.
komai yayi yau kan mata karnami kwarnafi ya buta mashin maganin kayan da ganya mai aiki amin amin wazi ya waziri ko amin wazi ya shiga da ta gidan gaskiya na ba da amin wazi ya waziri ko amin waziri aure ya dauro aure ya dauro aure ya dauro Allah ba da zaman lafiya aure ya dauro Allah ba da zaman lafiya gaskiya buɗa musu Allah sai ya na tura ma baba ni da nan da ka tsaya nan ya isa nan abba
Wacce na mai agar. Dan kare ne dan hajiya mai nera. Dan kare ne dan hajiya mai nera. A gaida kai a gaida arzikin ka dan hajiya mai nera. Dan gyara baba. Muke dan hajiya. Gaida ma'aikaci baba na bane dan hajiya. Dan hajiya mai nera. A gaida kai a gaida arzikin ka dan hajiya mai nera. Wani iyanan ma ya zo ba ya zo ba. Wani kai ya ma ana cewa ina wane yake. Amin dan hajiya mai nera. Amin dan hajiya mai nera. Amin dan hajiya mai nera. Muna gaida da gaisuwa ta arziki dan hajiya. Dabta mai hankalin mutum dubu. Dabta mai hankalin mutum sun yawa abin ya ɗan yi sadewa. Mutanen jewa. Ya ɗan yi sadewa da biya. Amin dan hajiya mai nera. Ima da kurba. A gaida kai a gaida arzikin ka dan hajiya mai nera. A gaida kai a gaida arzikin ka dan hajiya mai nera. Ka ta fara tashi. Har kai din ma ne zan ɗauka. Kai bidiyo. Kai da Allah ka jiyo. Yau lokacin ka ne. Gado aljanna ba ka da bare haske maganin duhu ai ba za a yi ba yau gidan ku ne wallahi gidan nan duk abin da kai babban da abin buran gado kan dafta ki ka dafta haske maganin duhu ai ba za a yi ba na faɗa ko da wadawa ake gwadawa a bari ka riga suka ce Allah yau ranar ka ce ta farin ciki babban da abin buran gado Allah ba ka da bare ko hana kukan talauci manyan mata maganin kananan mata ma gaisuwa ya zo yi yawa Hajiyar Allah, farar kaka kaka ibro kaka acca, uwar dafta da dafta da dafta da dafta, uwar dafta da dafta da dafta.
Muna godiya Allah saka mu ai ba magana ana cikiyar kin mota kuma wata yi ba sai shirin aure kuma Allah ya aurar da ku na'am kai me kake ce me She means so much to me. I'll do. ta shigo ta can Kido bismillah. I announce muje gyara gaba gyara gaba Thank you.
Thank you so much. To. Dan Allah da Annabi iyaye. Ya Allah muna tawassuli da wa'annan kyawawa tsarkakakku sunayenka ya Allah ka ba wannan aure albarka ya Allah. Allah ka ba wannan aure albarka ya Allah. Allah ka azza Allah ubangiji ka ba su zaman lafiya ya Allah. Allah ka sa a ce wanda da aka yi wannan aure ya Allah. Allah ubangiji ka sa arziki aka hada ya Allah. Wajen da suratul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Amma da jiya ne. Lafiya mu koma gida lafiya albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yau Hamza, yau ka girma, ka zama babba, ka zama uban iyalayyar daga kan kannanka har Allah ya baka rayuwar da za ka samu duniya ɗaya ba, har kan yayunka har kan iyayenka dan namiji shine ba komun karantarsa ko yadda ya ina baka shawara ka lura da matarka sosai ka kula da ita sosai sosai kar ka tsaya ka san na kowa gidanka don Allah na roƙe ka ka rike ta tsakani da Allah ka rike kuma amana kamar inda aka baka ita na roƙe ka ka zama mai kulawa da gida ka zama mai tanadi duk kowane wata na duniya in Allah ya baka abin hannunka kar ka yarda gidanka ya zama ba abinci babu komai a ce maka yau babu gobe babu to ba gida ba ne yauwa ka tanadi komi ka ga yadda gidanku yake har kwanan gobe ba abin da za a nema a gidan nan a rasa sai dai babu da ita ba mu gaji babu ba mu da babu Allah ya kore mana Allah kuma ya shirya mana da yaya Allah ya ƙara shiryar mana dukkan zuriyar mu maza da mata inda suke birni da ƙauye Allah ya shiryar mana da su shirin addinin musulunci ka rike mata tsakani da Allah zan gaya maka kuma wani da wa'adi kana da abokai ya kamata ka lura da aboki mai sabta da wanda bai ya kaunar ka yanzu ne za ka gane ka yi gida kuma ba ka yi gida ka yabo abokai zuwa gida ka tara su ba ba ka ga matarka Allah bai yarda ba ko cikin manka ne namiji ba a sakewa a cikin gida ya shiga nan ya fita nan ba a yi musulunci ya hana ka lura da aure wani abu ne muhimmi babban muhimmi musulunci kenan ya dora mana aure yake kuma mu zanna da magazanmu musu biyayya kai ma ka rike matarka sosai ku zanna ku biyayya a junar ku kowa ya gane dan uwansa kar ku zanna ba ku fahimci juna ba zai yiwu ba in kuka fahimci juna lokacin ne za ku zanna ku yi zuriya musu tarbiyya ka taso a gidan tarbiyya gaba da baya don haka ka tsaya kan tarbiyya kar ka canja hali kuma matarka zan gaya mata ka lura da abokai ba kowace abokiya ake ɗauko don Allah a tafa musu rabu thank you ango wallahi kun yi kyau ango za ku ango yana a hankali tana to baby thank you yayi to haji akwai lokacin yawa Allah ubangiji ba zaman lafiya da kalle da family amarya da family ango
Allah saka da alkhairi sani ta nashi da decoration wannan tsarabar abu da amarya ne Allah ubangiji ƙara basira thank you wannan tsarabar abu da amarya kenan yawa shiga sararin samaniya thank you wannan alazan Allah ne wannan alazan Allah ne wannan yesu bai zama abu da amarya tsaye ba thank you Allah ba zaman sai abu yawa Allah sauka da alkhairi Allah sauka da alkhairi yau ga nan iyayen su fara yin kula wallahi kamar ka sai Allah sauka da alkhairi ango yawa yawa iyayen ango su yi kula sun yi mada Allah sauka da alkhairi mama wani iya yin kwace ya wani iya yin kwace na ana sada zumunta tsakanin yaransu zumunci baba Allah ubangiji bar zaman lafiya yawa wani iyayen ango kenan in an taba hagu an taba da iyayen amarya kuma ku sun dole ni Allah saka da alkhairi mama yawa hajjaji makatu minawara Allah saka da alkhairi hajjaji yo Allah na yawancin gobe sai labari wani yayin agwa na sada zumunta ke na tsakanin abu da amarya da iyaye idan na samu sarar samun ke ba za na tarka kowa ba ban ga mai harara ba wani na waiwaya ba da gaskiya ne na tura wahalar ruwa ga yi shi da an taba ki a jira ne da wakila sai na zo na ɗauka idan ki zo na kalle ya hausa siri na rayuwa ta ke ce ki kira da na amsa kuma a baki daɗi ba da take na lasa inda aka yi na yi nisa don ba kiran da wani nisa wasu ganin mutu wasu garin mu kaunar kitin da wani nisa ba batun na kasa ko zauya yayin jin jirin kai ne ba zuciya ta yi na farin ciki zuwa mataki idan da damuwa da zama da ɗan gida da ki gaba da duk za da yau za na yi abokin da na kira da tausayi thank you DJ yau da wani hama ya abuwa ke nan Allah saka da alkhairi thank you wani alizin Allah ya kasan ya fiye
saka da alkhairi Allah ya zama Allah. Aha. Ayo Allah. Allah saka da alkhairi. Soyayya an daura rabi'atu sanna idan horin kiki tsara rabi'atu an koki masa biyayya Allah saka da alkhairi sai kin wanda rabi'atu mai zuwa da rabi'atu sanna ta tarbiya sai kanna Allah saka da alkhairi hatatu hatatu sai kanna an koki rabi Allah ƙara cikin kuma kuri ke kasi an boga mai alƙalmi sai kamza amurin ina labarin family amarya family abu ana waka amarya ta kace wasan can ce kuce kula da ni za ta yi soyayya ce kun kai Allah saka da alkhairi hatatu Hamza ango ƙara godewa ta ana Hamza ango jikin kuwa a wani mai kasa Hamza ango kina da tarbiyya amarya to amma mu kuri ga family amarya suna zuwa family ango su ma suna zuwa inda ladabi ga aure Allah saka da alkhairi sarkin waka kidan kai samu ita Hamza ango auren soyayya Hamza ango auren soyayya Hamza ango to bismillahi rabbuna Allah sarkin da juma yarda na gaishe da amarya mai kyau ta shi gidan masa falliya wannan zai yayi kamuwa sannan amarya kirli da ci ado ta salamke gidan miji za ki amarya gida da bai canji amarya ruwan zuma soyayya ce amar su da kuma an banta ruwan zuma soyayya ce amar su da yo Allah na sarkin waka na ci da sha Allah wani zai kara basira da lafiya da yo Allah na zai dauka da tarbiya abin ƴaƴanki shi Hamza ango zai dauka a yanzu ba kira ta karshe wani ya karki sauya ba ruwan zuma soyayya ce amar su da kuma an banta kila da bin aljannar shi za ke samu ki wanke wanke ki ko girki dan neman aljannar ki talabatun da ayyaki aure ya gaji da amurki ruwan zuma soyayya ce iyaye kawai fita suke kuma an banta ku ga amarya da kulliya sarkin waka godiya muke sarkin waka Allah saka da alkhairi baba Allah saka da alkhairi baba Tafi su kawa su ilimi wani su kamo ka yiwa bukar daji ɗan sabai san da rai dula da wayanta ruwa wata ne ta kiwo
a ba su bisa sun sai kai wani alisin Allah ne ka sai wannan wasi ne da kansa kai Allah sa mu ta alkhairi da wasi kai ko da wasi wayo Allah na Allah ka yana ba da bawo ba wani yake da wasi ko ina asa alwara mun san da za su iya kai isuwa nake farawa yaya amina ke kai dan wasi wani yake da wasi wani yake wayo Allah na zamarada wani yake da zamarada ina da bani dan wasi wani yake da wasi wani yake da wasi kai wani yake da wasi ga kuma alaji zamarada alaji zamarada yo Allah na alaji zamarada wani yake alaji zamarada kai haba wai na labarin wani sadan Allah shi ne ai a shaida suna gabana wani yo Allah na wani yayo a cikin uban ya fata ku kai wai na labarin alaji sami takas kan ubanmu Allah cikin ubanmu dan bahaushe mai girma tabbati mai da abin ya zo da wurin thank you Ibrahim thank you Allah ubangiji saka da alkhairi sarkin waka Allah ubangiji bar basira sarkin waka godiya muke yi Allah ka kusanci wannan ana abu da tare da alkinsu To me, I don't know my team. She, your girlfriend, wanna suck my teeth, but not be back at CID. If I possible, give you one, not fast. Not fast, let me say, don't cast it. No last chance. Don't cast you, don't cast you, don't cast it. Don't cast it. Don't cast it, don't cast it. Don't cast it. Don't cast you. Don't cast it. We don't get love, photo, on net. 12:30, use book, no flat. She locate to my location. So I go to the princess station and I got the condition. Live the practitioner, this is a senior. We can Allah na gota dan Allah shi ko da yin daga zagi thank you Jesus wannan sai ka fara mu ga ku ni wannan a sai ya ko ne tariya ka saka da kai
you ganan ango ina ba ba Abu Lambo sai da babba shi tsawana aha wani yake babba babu da aka suna yi sura abadin da take wa baby wasu lifin family alhamdulillah alhamdulillah there's nothing stopping me she the famous one so wallahi da mutane ba ko bila ko yake babba Allah saka da kari babba aha yace ni ma shashai wani yake babba you never believe this cannot die die chop my money chop my money chop my money I don't care chop my money I don't care abin sarki waka yanke sarki waka I don't care yana buga an gobe na cause he really empty hey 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 wata rana ta ko filin ka wallahi dole mu haka filin ka yanzu wuri yanke yi Allah kari abu ga ango sabuwa zaki kuma za mu fara hoto ne iyayen to daga iyayen amarya ba kuna yin kula ba yan uwanta rawa za a tashi fa wallahi DJ rawa za a iyaye da yayu da kanne na amarya aha yawa family amarya wai hey
Ango da amarya da mama a tsakiya da 'yan gida.
Zabaranda wuri yake family ango family ango kenan